ba shine littafin ubangiji da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. to malam a wata ruwayar mai tambaya yana cewa da akwai wa itirati, amma bai ji malam yayi magana akan ta ba. ya wannan ruwaya bata inganta bane, wa sunnati ce ta inganta. sannan ta biyu, karmakallahu, idan an tafi akan wa itirati ya inganta, to waɗanda suke da wato fahimtar wa itirati suna ɗaukar cewa iya ahlul baiti su ya kamata idan matsala ta addini ta rikice in aka tuntuɓi alkur'ani a tuntuɓe su, amma malamai ba za a tuntuɓe su ba. hatta fassara alkur'ani suna ganin la yamassuhu illa almutahharun, suka ce ai la yufassiruhu illa ahlul baiti, shine abinda ubangiji yake nufi a haka. malam muna neman fatahi akan wannan. hali kulli makami makalun, shi yasa ne magana ban san akwai fitina a Kano ba irin wannan, yasa ban kalli wannan ba. wa itirati da annaba sai ke faɗa ba fassara son zuciya za a yi ba, fassara ilimi akwai ta. in ka duba littafin da na rubuta na PhD a jami'a da wannan hadisin ne a ciki, tarakta fi kuma sakalain kitaballahi wa itirati. amma me yake nufi da itirati? ya bar mana masu nauyi guda biyu. itiratuhu a tarihin duniya tun daga farkonta har Allah na ɗaya ƙasa babu zuriya, babu iyali irin na annabi alaihi salam. amma me yake nufi? duk wani wanda ya zama babba ya samu mulki ya ɗaukaka, to zuri'arsa za ta mace shi sama da kowa. su ne 'yan gata, su ne royal family, su ne aristocratic, abinda suke so kawai za su, amma shi nasa sai janye su. a lokacin da aka zo badar, shaiba da utuba da rabi'a suka fito suka ce ya muhammad akhrij ilaina nuzara ana, fito mana da kininmu. sai mutanen madina suka fita ce man antum, su waye ku? suka faɗa ka ce kai ba irin ku ne, ƙurayshawa muke so. kowannen su wawa ne, takobinsa ga yawo jini na wuce ne, wanda duk itare shi da lahira ce. to in itirat din abinda anake nufi irin tarbiyyar da ya bata, sai ce ali fita, hamza fita, ubaida fita. su yan gidansu su ya tura, idan samu za a yi sai janye su, amma mutuwa ce su zai tura. shine maganar sakalaini da yake nufi alayhi salam. sannan su aka haramta wa cin zakka, amma a tara ta maɗuɗiya labtin raƙuma ko labtin jirgin ruwa, amma ba mai wanda za a ba shi sun kwabo a ciki. sannan idan wahala ta taso, su za su tunkare ta ko su za su zauna a ciki. in daɗi izo sai ya bar waɗansu su shiga. to yana suna mana samfurin zuri'a wadda ya bari a duniya da babu irin ta, to ku girmama wa'annan. amma ba a ce wai sai maganar suka faɗa ita za a ɗauka ko kaza, ba wannan ake nufi ba. ana son ka girmama su, kai musu shatar ta arziki, babu zagi, babu wulakanci, babu keta alfarma, babu raini. dole sai ka samu wannan tsakaninka da su, saboda alfarmarsu da annabi alaihi salatu wassalam. sannan in za ka yi musu wannan, ka yi musu saboda Allah, ba na siyasa ba, ba na siyasa ba. wacce yasa za ka ga yanzu a Kano mata masu suna Fadima sun fi duk sauran mata yawa, amma sawar da kanawa suka yi sawar Allah da annabi ce, ba ta siyasa ba. ba sa zagin sai na Abubakar nan, ba sa zagin Umar ko Usman. sun yi da duk wa'annan bayan Allah ne, saboda ka Fadima tana da daraja. yar annabi ce alaihi salamu, ta kai ran da ya shiga da Imran ibn al-Husaini gidanta, ya sallama, sai ta ce masa kaina ba dauri. sai ya kwance shiraman, sai ya miƙa mata da hannu, ta karba. ya ce kin shirya? ta ce ni da Imran ibn al-Husaini suka shiga. ya ce mata lafiya? ta ce ba lafiya. me ya faru? ta ce kwana na biyu ban ci komai ba. sai ce kin san na fi ki gurin Allah, yau kwana na uku ni ban ci komai ba. ya haƙuri. sannan ta biyo shi gida, da aka yi mata aure alaihi salatu wassalam, ya to tun daga fara auren har aka kai ke da gidan miji, annabi suna bin diddigi me yake faruwa, saboda ya koya wa musulmi in za a yi auren ƴaƴanku kakku sakarwa mata sai abin da suka ga dama za su.
kamar yadda yanzu aka ware suke dj suke wane ne suka lalata harka aure gaba daya. Annaba shi ya binga din diddigin auren na Fadima da ha aka yi mata aure, aka kai mata karan gado, aka sa mata shimfiɗa ta fata, aka yi mata fulo wanda aka masa cuse da ganyen dabino, aka bata wannan ta wannan wato kwalaba ta turare shi kenan, shi aka kai ta. Wallahi in ya so hurli ini su taka doron ƙasa shi gaɗa, wallahi sai sun yi, amma bai yi ba. sai na so ya koya mana suwaye itar tuhu ga irin sun abin da ibasu. Da ta je gidan ta fara aiki, ta kwashe shara, ta ƙone ta, tufafinta suka yi baƙi ƙirin, ta ɗauko ruwa nan don ta jemi saboda niƙa hannunta dai kanta yana ruwa. Ta zo gida radiyallahu anha ta ce ya rasulullah, sai na Ali rajama ce masa je ki gida ki roƙi masa mahaifinki ya baki bayi su taimake ki kafin ki samu sauƙi ki mayar masa. Da ta je gida sai ta kasa faɗa, sai da ta dawo sai ibiyo ta alaihi salam ya ce na ga Fadima ta zo radiyallahu anha da magana a bakinta, sai na Ali ya ce radiyallahu anha ai ni ne na bata shawara, ta kasa faɗa maka. Hannunta ya yi ruwa, wuyanta ya jeme, zanen ta yi baki kiran saboda wahala gidan miji. Shine na ce ka ba ta baiwa ta taimake ta, in ta warke sai baiwa ta koma gurin ka. Sai ce a'a, da kai da ita in kuka zo kwanciyar bacci ku ce subhanallahi 33 walhamdulillah 33 la akbar 34. yace yafi baiwa da kike tambaya, sai kyale su haka ne. Shine wa itirati wanda ke so ya nuna mana abin da imu suke nan. Su kuma sabai sai suka dau hannu. Abu Darda'i yana da rai radiyallahu anhu, sai wani mai mulki ya zo ya ce yana son Darda'u din, sai rubuta masa takarda ya ce ba zan baka ba, domin aka ba wa ɗanka masu hidima ne za su je su yi mata hidima, ba za ta yi komai na gidan miji ba. mu kuma mun gama zara sun haka yasa yarsa ta yi, domin wannan ne zai bata daraja a lahira, ba zan kashe yata ba. to wannan shi ake so mu koya daga wannan itar ahira, mu ɗora iyalinmu akan tarbiyya ta gari, ba ta miƙe kafa a duniya ba. to wannan abin da annabi sai mana kenan, dole sai mun bi su aka mun lallaba su, mun girma su, ba su kuma sai an musu komai. dan akwai grant da ya kamata a dinga ba, shine ada, ba za a bar shi dinga yawo yana neman taimako ba, kowace wata ya kawo dauko kuɗi a bashi. saboda mai domin ya shukuru Allah ya shukuru awwali ya taza wa dini fi baiti kanna lahul umamu. wannan haka annabi sun yi wa ya iwa iyalin nasa alayhi salatu wasallam, kuma wannan shi hannun da aka dauka kenan ake so a gane irin yanda suke ruwanullahi alaihim. saboda haka wannan shine dan abin da zan faɗa. mutanen Kano mun gode Allah da muke kauna annabi alaihi, muke kauna iyalin gidan annabi alaihi, muke kauna sabon annabi alaihi salam. wato babu garin da zaka je ka tarar sharifi yana da kima irin Kano. mu a nan Kano iyayenmu sun ce ko uwa ɗaya ba ɗaya kuke da mutum, ko Hassan da Usaini, Hassan ɗinka ya ce ni sharifi ne, aka ce ne masa haka ne. in ya dace shi kenan, in bai dace ba ya shiga riga arziki ta maki sana, ya fi gaban ka shiga riga arzikinsa to zartaka ba. sannan mutum ya zo ya wani abin nan da ake kiransu illiterate educated, dan yanzu jahilci ake a garin nan ko a ƙasar nan. sai mutum ya fito cewa ba sharifi, wai na ake bakar fata sharifi, bayan ya san cewa sharibtaka nasaba ce. in ka tambaye shi zai ga maka ni dan wane ne, shi kuma dan wane ne, shi ko dan wane ne. akwai salsala sai ta kai hakan annabi alaihi salam. su sauran kasashen laraba da yake ba bakake bare irin ni gurawa irin mu nan, so idan aka ce wani sharifin sai dauki salsala a kai shi gidan Hashimawa, shine Jordan, gidan sarki Hussein na Jordan, sai su karba su duba, sai su buga tambaye ce daidai ne. sannan a dauka a kai gidan sarki Hassan na Morocco, sai su buga, daga nan hukuma za ta dinga baka kuɗi duk wata, ka daina cin sadaka. ko da azumi da ake sufura a masallaci annabi su banda sharifai, zai ce mu sharifai ne sai dai ka ba su kyauta hadiya, amma ba sadaka ba. to wannan haka ake, shine girmama iyalin gidan annabi. sannan idan mutum ya auro, mun san kakanninmu, idan mutum ya auro sharifiya sai ya gaya wa sauran matan
idan ta karya ludayi ni ne na karya, in ta fasa tukunya ni na fasa, in ta fasa kwano ya lamba ni na yi. Duk wacce ta yi mata magana ranta zai baci, amma an ta yi a zo a gaya ni zan biya saboda darajarta. to lokacin haka ake ta yi, haka ake a girmama ta sharifiya kaza a ta yi. In suka zo guri sai ga mai gida abincinsa ba nasa sai a bar musu, in sun rage a can ba su rage ba shikenan a yi wani. To da haka muka taso muka tadda iyayenmu su ne. Sarautanmu ta Kano, Allah ya saka musu da alheri, manyan sarakunanmu na Kano sun sha zuwa su ɗauko sharifi daga wani gari su karɓo sarauta irin ta can a basu su bashi title su yi masa hakimi saboda girmama annabi alaihi salam, a aura masa ya kuma auri tasa. Sannan duk mai kuɗin Kano da yana da sharifi. Yanzu wani zancen banza da ake mutanen yanzu wani sarautar sharifi suka sani. Ai ba wanda ya ce zo mana Kano ya gaya mana san annabi sa ko yanda ake girma iyalinsa alaihi salam. Waccan duk wata siyasa ce da sharri kurin aka shigo da shi ake wa mutane. Wannan shine abin da yasa da mu magana kai ba saboda ban dauka akwai fitina ba a Kano irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.